Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Abdullahi Idris Usman wanda aka fi sani da Lismaf a yankiyance kenan. Yauwa, na zo da wani abu ne yau 'yan uwa musulmi wanda kowa zai dinga samun kuɗi yana zaune a gida ba tare da ya sa ko sisinsa ba, kuma zai yi withdrawing zuwa wallet ɗinsa ba tare da ya sha wahala ba. Wannan abu dai ba wani abu bane, harka ce ta cryptocurrency wanda ba kowa ne ya san da abun ba, amma yanzu da ke mutane an fara wannan da wani wane ne, mutane sun fara sanin yacce abubuwan suke. Ita wannan harka dai kamar ta kunshi abubuwa kamar irin su Bitcoin, Etherium, Litecoin, Bittorent, waye da sauransu haka. Wannan wani abu ne wanda na kawo wanda shi za ka iya cire wannan abubuwan da na lissafo yanzu. Wannan abun ba wani abu bane illa wani site ne mai suna Faucet Crypto. Yanzu zan shiga kai tsaye cikin wajen ku ga yacce abin yake da yacce ake inin da yacce ake komai. Wanda da ƙarshe in na gama ƙarshen bidiyon nan zan ajiye link ɗin da mutum zai shiga ya rijista. Yanzu kai tsaye zan shiga cikin wajen nuna wa mutane yacce ake inin ɗin abubuwan, yacce za ka yi taxes ɗinsu, yacce za ka yi inin da yacce za ka yi withdrawing. To yanzu zan shiga ciki. Kun ga sunansa Faucet Crypto. Ni already na yi rijista. Abin da ake bukata a cikin wani abin shine email ɗinka da username da abin da kake so shine. Yauwa, to yanzu dai kun ga yacce dashboard ɗinsa yake. Mun gansa. Gashi nan yacce yake. Abu na farko da za ka yi kullum bacin ka gama yin rijista kenan, ni already yanzu na yi rijista. Yanzu kai tsaye na shiga ciki. Abu na farko da mutum zai fara yi yana shigowa kullum, zai taho ya yi ƙasa, ya taho ƙasa nan, ya taho ƙasa nan. Zai ga wannan daily visit ɗin. Ni already da ke na yi nawa, kun ga sun sa mun tomorrow. Already kai kullum ka shiga za ka zo wajen daily visit ɗin nan, kana taɓawa zai kawo ka. Zai nuna maka claim a nan wajen tomorrow ɗin. Already ni da ke na yi shi ya sa nuna mun tomorrow. Amma kai in baka yi ba in ka zo zai nuna maka claim. Sai ka taɓa claim. Amma tun da na riga na yi nawa na yau, bari in je kai tsaye tax na biyu wanda ya kamata kuma mu yi. Sai wannan Faucet claim ɗin nan, ready to claim ɗin nan. Shi kuma wannan duk bayan minti 40 ake claiming ɗinsa. Gashi kin ga za su ba da coin 18.64 coins kenan. Abin da mutum zai yi a nan shine sai ya taɓa claim reward, sai ka ɗan jira. Yo in ka ga zai nuno maka haka sai ka tafi can ƙasa. Yauwa, in ya maka haka dai ka dai jira ɗin sai ka tafi can ƙasa. Sai ka janyo ƙasa, ka janyo can ƙasa dai. Yauwa kun ga nan gurin sakan 11 yake sawa, ni already da ke sun ɗan yi delay ɗin network wannan sai ka taɓa, sai ka jira sakan 10 nan tana gama zai nuna maka get reward, sai ka taɓa get reward. Sai ka ɗan jira. Yauwa to kun ga gashi nan endpoint na yi earning 10 experience point, ga kuma coins ina 18. Kun ga yanzu kuɗi na ya ƙaru da ayi 300 ne point ɗin da 10. Kun ga yanzu ya ƙaru ya zama 334 coins ɗin kenan. Yauwa, abu na gaba kuma da za ka yi sai ka zo ka taɓa wannan yanka uku. In ka taɓa yanka uku nan, ga taxes ɗin nan kala kala. Akwai PTC ad, akwai short link, su biyu ne taxes ɗin da ake yi. Sai wa'incan na baya da na yi. Sai ka shiga wannan PTC ad ɗin, kana taɓa shi sai ka taɓa shi. Sai ka zo can ƙasa shi ma ka sanyo ka yi sliding ɗin sa. Kun ga yacce yake, ga yanan 40 seconds za a baka 26.09 coin. Gashi nan ga taxes ɗin nan da yawa a ƙasa. Sai ka zaɓi wanda kake so. Duka ma dai already kawai za ka yi su a lokacin. Bari in nuna muku yacce ake tax ɗin wannan ɗin. Watch, sai ka taɓa wannan watch ɗin. Sai ku ɗan jira kamar yacce muka yi na wancan na farko. Kun ga dai yanzu coins ɗina yana 334. Sai ku zo san ƙasa shi ma. Can ƙasa mutum ya zo ƙasa sai jira nan sakannin su gama. Sai ka taɓa get reward. Yanzu get reward za mu taɓa.
yauwa gashi nan sai ka jira wannan sakannin da suke sai sakan 40 din na ya je zero. Ba za mu jira mu gani yanzu. Ina fatan kuna fahimta duk da dai mun bar number wayar mu a cikin ƙasa can cikin YouTube din mu za ka iya tabawa ka ɗauki mana message ta WhatsApp ko kuma ka kira mu in baka gane wani abu ba duk za mu fahimtar da kai. Sannan ka amanta a taba mana subscribing da ƙararrawa saboda ko da mun saki wani link ɗin da za ka dinga yi. Yanzu gashi nan ya kusa zuwa ƙarshe. Yauwa kun ga yanzu ya gama sai mu danna continue din nan. Kun ga zai kawo mu wani tallan ne kawai mutum ya danna back. Kun ga coins din ya ƙaru 26.09 gashi na an samu akan wallet ɗina. Kun ga yanzu ya zama 360.69. To haka za ka yi tax din sun. A gan su nan na yi tax din yanzu coin ɗina ya ƙaru ga sunan da yawa kala kala sai ka zaɓa ka yi dukansu ka zuwa gaba ɗaya wannan abu ba zai fi minti 15 zuwa 20-30 ka gama taxes din ba. Sai tax na gaba yanzu wannan na yi guda ɗaya kun ga yace yake sai tax kuma na gaba wannan short link din shi ne yake da ɗan wahalar sha'ani shi ba zan shiga nuna ku shi kuma yace ake enanta cikinsa ku biyo ni. Shi ma an ka shiga kaɗan jira satin ɗan nan nashi kaɗan yawwa mun taho muka taho sai mu gan shi short link ɗin nan yawwa wannan mi 32.28 ɗin nan ku rabu da shi baya yiwuwa. Wannan mai 13.31 ɗin shi kawai za ku dinga claim link ɗin ga sanan da yawa kun gansu guda uku ne masu karban mu saboda na yi yinawa sai ka taɓa claim link ɗin nan kai ka shiga mai 32 ɗin nan wahala yana da wahalar sha'ani kai ka shiga wannan claim link sai mu ɗan jira. Yawwa mun ga mu shi ma sai mu je can ƙasa kamar yacce muka yi wancan BTC ad din shi ma mu jira 'yan sakannin nan. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa sai mu taɓa get reward shi ma. Gashi nan zai kai mu cikin ɓangaren yacce ake short link sai short link ɗin ya ɗan fi wancan wahala kaɗan. Yauwa kun ga yace yake zai nuno maka nan sai ka dan jira kaɗan ko kuma ka taɓa show timer saboda wani sa'in yana nuno talla dan saman show timer tsakiyar su nan sai ka taɓa show timer din nan. Kun ga tallan ya fito sai ka yi baya in ka ga ya nuno maka wannan tallan ka yi back zai mai da kai cikin wajen ka yi back. Yauwa sai ka taɓa show timer din nan kaga tallan nan da zai dinga yiwo maka dai back za ka yi kawai. Yanzu sai mi kun ga ya sa you need to wait ya sa da dash seconds to continue zai nuna wasu sakanni a wajen sakan 10 ne yanzu ba za mu jira fitowar sakan ɗin. Kun ga step 3 ne ake yi you are currently on step 1 kowane step ne gima irin wannan ɗin za ka yi duk talan da ya nuna maka back za ka yi da kai nan sai ka ci gaba. Ga dai network ne ya tsaye da mu ga continue a nan wannan sakan 10 nan din akwai sakan 10 da yake nuna anan zai zo 01 sai ka taba continue to sakan din ya makale yanzu kuma ina tunanin network ne. Sai ka yi refresh din fetch din ka dawo ka taɓa show timer din da ɗazu network ne sai mu taɓa show timer sai ka dawo back in ya nuna maka wannan talla. Kun ga sakan din ya fara ko daga sakan 10 zai zo zuwa sakan 1 you need to wait 6 waye sakan waye something to continue wannan sai sakannin nan sun kare gaba daya. Yauwa tun da ya je 0 sai mu je can ƙasa ga continue ka taba continue sai ka danna back wannan tallan da ya kawo ka continue din zai kun ga ya nuna ya currently on step 2
still dai abin da kai a bayan shi za ka ƙara yanzu zai ka taɓa show timer ɗin nan. In ga sakannan sun fara shi ma sai ya je step 3 in ya gama ka danna continue za ga coins ɗin yawan nan. Bara mu jira yanzu mu gani. Yauwa kun ga ya gama sai mu je can ƙasa mu danna continue again. Kun ga yanzu muna step 3 step na ƙarshe kenan ya mu ƙara taɓa show timer ɗin da still again. Ya yi mana talla kawai ba za ka taɓa ba ruwanka da talla. Shi ne yana tafiya. Wannan shi ne step na ƙarshe ka gama wannan kenan. Ka ga ya ɗan fi wahala kenan akan shi wancan BTC Yadda. Bayan ka fahimce shi ma yana da sauƙi. Yauwa sai mu tafi can ƙasa mu danna continue still. In muka danna continue haka. To kun ga coins ɗinmu ya ƙaru. Kun ga ya da 374. Ga shi nan an baka coins ɗinka. Wannan earning point ɗin shi ma'ana nufinsa shine kamar kana samun ƙarin wani matsayi ne gaba kana tafiya level na gaba. In ka gano wannan tallan banza da ofin kawai back za ka yi zai dawo da kai normal. Kun ga dai yace ki yanzu in mutum zai withdrawing kuma bara mu je mu ga yace ake withdrawing. Yauwa ba a yin withdrawing sai coins ɗin ya kai 1000 abin da ya sama. Ba withdraw nan ka taɓa withdraw zai gama satin ɗinsa shi ma nan sai ka turo. Kun ga daily withdrawing ɗin abin da zan iya yi wannan coin 56,865 shine coin ɗin da zan iya cirewa nan kenan wannan 370 sai in ya kai wannan 5,000 ɗin da wani waye shine limit ɗina na cirewa na kullum da ke na wannan. Sai ka taho ƙasa. Currencies ɗin da za ka iya cirewa a cikin abu. Za ka iya cirewa a crypto a waɗannan crypto kala 20. To ba za ku ga waɗannan cryptos ɗin da za ku iya cirewa a kansu. Yawa na farko za ka iya cirewa a Bitcoin Cash. Kun ga yanzu ya sa out of stock. In ka ga ya sa out of stock suna gyara a kansa ne. In kuma bai sa haka ba zai fita. Za ka iya cirewa a Bitcoin Cash. Za ka iya cirewa a Bitcoin SB. Za ka iya cirewa a normal Bitcoin. Za ka iya cirewa a Bittorent. Za ka iya cirewa a Dash. Za ka iya cirewa a Digibyte, Dogecoin, Ethereum Classic, Etherium, Komodo, Litecoin, Fred Cash, VIVX, Redcoin, Ravencoin, Syscoin, Tron, Badge, Zcash, Horizon. Kowanne yanan za ka iya cirewa. Ka coin ɗina dai bai kai wanda zan iya cirewa ba amma sun nuna maka equivalent to wannan coin ɗin da kake so. Your coin balance at the current quotation is equivalent to 0.279222 in a Tron zan cire kenan. Coin ɗin yana kenan wanda yake ciki. Kowanne gashi na an sama equivalent na coins ɗin da yake ciki amma ba za ka iya cirewa ba sai ya kai coin 1000. Misali bari mu gwada cirewa a Bittorent ku gani. Misali na taɓa withdraw. Kun ga sun samun direct withdraw kuma instant withdraw ne kuna withdraw yake tafiya cikin wallet ɗin da ka tura shi. Kaga the minimum amount is 1000 coin. Sai wancan coin ɗin na da yake 370 da wani sai ya kai 1000 zan iya cirewa. There is a fee of 50 coin. Kuma suna ɗaukar coin 50 charges kamar na transfer ɗin zuwa wallet ɗinka. Kun gani yanzu ga coins ina 374 zan samu 12.10 Bittorent shine zai shiga wallet ɗina amma yanzu ba zai ba because sai ya kai 1000 zan iya cire shi. You will receive the minimum of 10. Kun gani anan sun nuna 12 za su turo mun. In suka ɗauki 50 coin ɗin nan kuma kun ga 10 ne zai zo mun na Bittorent. Ina fatan kuna fahimta sai ku dawo. Wannan taxes ɗin da kuna yi sannan kuma za ka dinga samun 20% na referral ɗinka. Duk abin da referral ɗinka yake za ka samu 20%. Kun ga label ina na je level 52. Tun daga level 1 an na je level 52. Ya ku ga ina da withdrawal sun kai 20.
kun ga ina da referral 5 active wanda suke active suke yi yau da gobe. Ina da referral kuma nan 18 wanda suke active kenan. Wannan kuma su wanda yawan wayan da na yi su. Bari ga history dina na ciccirewar. Wannan duk talla ne, in kun ga wannan ya kawo ku duk kawai back za ku yi. In san ofira ko wani waye dole sai da wani talla. Yauwa in muka je can yanka ukun can wajen option kenan. Bara mu je history na withdrawing. So kun ga na zo history na withdrawing na. Kun ga na ciccire yawanci majority da Bittorent nake cirewa. Kun ga nan na cire 33, nan 39, nan 23, nan 24, nan 40, nan a dash na cire lokacin, nan ma Bittorent 17, nan a Bitcoin cash duka. Kowanne kuma yana cikin wallet ɗina ya shiga successful. Kun ga da lokacin sai yana coin 500 za ka iya cirewa zuwa wallet ɗinka, shine suka increase ɗinsa ya koma coin 1000 due to crypto sun tashi sun yi tsada, shi yasa ya koma coin 1000. Shi ma coin ɗin kansa ya yi tsada. Kun gani gashi nan duk withdrawing ɗina ne. Kun ga fee of withdrawal fee ɗin 50 coin 50 coin kowanne. Ina fatan kun fahimta. Da Allah kar a manta a danna mana subscribing sannan a taɓa ƙararrawa ko da za mu saki wani bidiyon wanda mutum zai yi nan gaba. Link ɗin duk mai buƙatar link ɗin za mu ajiye shi a YouTube channel ɗinmu a ƙasa bidiyon mun yi uploading ɗinsa. Mun gode. Ku danna mana subscribe. Ni ne naku Lil Smaf blogger daga Kano, Nigeria. Ina godiya masoyana.